wallahi gidan nan in faɗa miki masifa yanzu aka fara. Da uban waje. Masifa da ni yanzu kika fara? Wallahi kiyaye ki fara da ido na in rufe. Yaro man kaza. Ke hakkin samu baki min magana. Ki zo ki same ni cikin gida ni da mijina. Ki ce za ki mallake min miji ki ce in kyale ki. Ta ina zan kyale ki. Wallahi yau gidan nan sai mun da kuɗi. Da wa zaki da kudariya? Ni ke karamar kwaruwa da zan ce. Ni zaki da kudariya da ku. Ko me gidanmu bai isa ya faɗa min wannan magana ba bale ke da kin ka zo yau shi kin ka zo. Kiyaye ni wallahi kiyaye na. Mu kiyaye juna. Kina magana. A asuwa ce din ta ce ba mu hada ku ba. Dole sai mun ƙara da kuwa. Ban za ke din wayi ke din mi. Yan rainin waye yan rainin hankali. Ai yan rainin waye yan rainin hankali. Ka taho ka wuce ka cimma muna faɗa mai gida ka dawo ka wuce ko raba ka ba ka yi mai gida. Raba ku ne na haɗa ku. Amma ai zaman ka muka yi. Zaman ibada na haɗa ku zaman aure ba zaman jidali ba saboda haka ku ci gaba.